'Yan uwa 'yan jarida, sannunku da zuwa, muna muku marhaba da zuwa babbar hedikwata ta shiya ta 14 wacce take kula da Katsina da jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin AIG Ahmad Abdulrahman PhD MNI PSC daga F NASA. Rundunar ta yi nasara lokacin da ta samu wani labari na sirri, kuma 'yan sandanmu waɗanda suke sashe na bincike wato na ɓangaren CID suka dukufa akan aiki, kuma Allah ya ba mu nasara. Muka kama wannan bawan Allah da kuke gani, Muhammad Hadi. Bismillah Muhammad. Tsaye mana daga kanka. Muhammad Hadi ɗan shekara 25 yana zaune a bayan Haman Plaza da ke ƙofar Kabuga Quarters a Kano, a jihar Kano. Ya shahara, ya ƙware kuma wurin fashi da makami da satar motoci, kuma dubunsa ta cika lokacin da ya sato wannan mota da nuna muku, Toyota Corolla LE, wacce shi da kansa lokacin da aka kama shi da wannan mota a cikin birnin Katsina, inda ya kira wani yake kokarin ya sayar masa da motar, kuma muka samu labari mun kama shi da wannan mota. Kuma a lokacin da muke gudanar da bincike, an caje shi, an same shi da wannan bindiga da kuke gani, English pistol. Akwai wannan shi ma wani makami ne da jami'ai suke amfani da shi, wanda yake duk lokacin da wani yake kokarin ya maka fin karfi, ko kana so ka kama shi ya yadda, kuma gashi yana so ya fi ka karfi, kana iya harbin shi da wannan. Yana da wani abu wanda yake fita daga cikinsa, yana da shokin, ana ce masa tasa. Jami'an 'yan sanda, sabon makami ne na hukuma, na zamani wanda ake amfani da shi. An sami plate na nambobin motoci waɗanda su ma muna gudanar da bincike, kamar wannan da za ku gani, nambar Dubai ce ma. Akwai wannan namba Suleja 96GK. Akwai waɗannan plate number guda 3 da ATM cards guda 5 da aka samu a hannunsa. A lokacin da muke gudanar da bincike, ya yi bayani, ya kuma yi wa 'yan sanda magana cewa gaskiya ne, wannan mota da aka gani Corolla LE mai namba Kano Dala 729 TZ, fashin da makaminta suka yi a cikin garin Abuja. Kuma ya yi bayani, ya ce akwai abokan fashinsa, akwai Arafat. Ina Arafat yake? Akwai Arafat Yahaya, ɗan shekara 20 da ke unguwar Dutsen Amare a cikin birnin Katsina. Ahmed Lawal, ɗan shekara 21 wanda yake a filin 5, da kuma wani Al'amin Indubisi wanda yanzu haka rundunar 'yan sanda tana kan neman shi. Sun kwaci wannan mota, sun yi amfani da waɗannan makamai da na nuna muku, kuma suka kwaci wannan mota a hannun wani da ake kira Kingsley Agubata, ɗan shekara 31 wanda yake zaune a number 5 Winners Way, Dawaki, Abuja. Yanzu haka ya zo nan, kuma ya yi jawabi kansu da bakin su, haka ne, kuma ya gane su suka tare shi, suka yi masa fashi da makami, suka kwaci wannan mota. To abin da zai ba ku mamaki shine, su waɗannan yara da 'yan ƙungiyarsu, musamman Muhammadu Hadi wanda yake ɗan ƙofar Kabuga, zancen da nake muku yana da kisa-kisai irin wannan shine na 3 kenan a jihar Kano. Yanzu haka 'yan sanda sun zo daga jihar Kano, kuma suna tuhumarsa da irin laifi irin wannan na fashi da makami na mota. Yana nan, kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka ɗan tsallako nan. Ya sunanka? Sunan Muhammad Hadi. Ka buɗe baki mana. Sunan Muhammad Hadi. Muhammad Hadi. A ina kake da zama? A Kano. Ina a Kano? Kabuga. To me ya faru? Fashin mota. Fashin mota? Ba a ji.
kaji sun ce ba su. Ni fashin mota. Ya kuka yi A Abuja muka tare shi. Muka shiga cikin mota. kai da waye Da ni da Alamin da Arfan da Ahmad. kuka tare shi Eh, da me kuka tare shi me kuka yi amfani da shi bindiga ne da pistol. wannan Eh, to sai aka yi yaya shi ne muka sa mai wancan teza eh sai ya fita. Sai muka tuka mota muka wuce. na kuka kawo motar Katsina muka kawo ta. kai kadai ko tare da su Ni kaɗai na to. kai kadai ka taho Eh, to ya aka yi aka kama ka ina wuta aka kira ni aka ce za a siya mota. dama ka kira wani zaka sayan masa Eh, kuma ka zo ka ce aka ce aka ce maka me shi ne aka ce 'yan sanda sai suka zo. aha Sai suka to da ni nan wajen. to yan sanda sun ce a jikinka aka samu wannan haka ne Sai haka to an ce akwai irin wannan kes da kuka yi a wasu wurare me zaka ce su ba fashi ba ne mu ɗauka muku. wace sata kuka yi Eh, ba fashi kuka yi ba eh, da ina kuka dauka a Kano ne. da kuma ina Ya Kano. ya Kano Eh, a nan kuka dauki da motoci guda biyu eh. to me za ka gaya wa 'yan uwanka matasa masu irin wannan hali kaga dai babu wata riba ba ka yi da na sani ba Ina da wasu to me za ka ci abin shawara kai su da irin wannan abu ne mai kyau ba to suna na Arafat harfatuwa Yahaya ya haya shekara ka nawa 20 20 a ina kake da zama Musa Amadi Katsina dutsen amare Katsina. katsina me ya faru Abin da ya faru tsakanina da wannan Muhammad Hadi, eh wannan ita ce haɗuwar mu ta uku da shi duniya haduwa ta uku to a gidan Dros muka haɗu. a ina Gidan Dros a gidan drugs to ya kira mu a NDLEA na ina na nan Katsina, to aha ya kira mu Abuja eh amma bai gaya mu abin da za mu yi ba, bai gaya mu kuma da abin da ke faruwa ba. Sai da muka saka can Abuja ranar da daddare, kwanan mu biyu da daddare ya kira mu muna a cikin motar, ya ce mu akwai wani mutum wanda yake bi kuɗi ya ba shi asibiti ma'ana magani shaye-shaye, ya ba shi kuɗi ba za mu biya a kwaci kuɗin shi. To mun nuna mai ba za mu yi ba, mun riga mun je Abuja ce ba zai ba mu kuɗin mota ba. Muna shiga da shi da Al'amin Sami eh da wannan eh sai ja mu gabaki ɗaya yadda mana yadda wannan abubuwan. Yana gidan baya shi ya yunkura ya dinga bugun mai mota yana sa mai tiza, an yadda aka karɓa motar shi. to kai me ka rike Ya bani wannan bindiga na fara rike da barko, sai na kai ka rike bindiga ya bani ita da barko ya rike, sai na mika ma abokin shi eh wanda suke tare, eh sai ya karɓa ya rike. lokacin da aka yi fashin mota kuna cikin mota tare Muna cikin mota, tare da ku aka yi kenan muna cikin mota tare, to shikenan mun gode amma ka yi magana amma me wannan abin da ya faru kowa ya sani ba ni na bane game da harkar exhibit ita ce a duniya. mai ce halinka Harkar exhibit exhibit me exhibit magani okay ita shi kake sayarwa muke sai suwa, to wanda na yi da na sanin haɗuwa da shi. tunda yanzu daga harkar sai da kwaya an Kuma koma ko da harkar muka fashi da ba abin makami da ya bamu, to ai ba a sai da mota ba ba sai an sayar ba ba kun ba shi mota an taho birni ba za a sayar can ma ya baro mu bai bashi muka ba. to can ya baro ku da zumba zai je ya sayar sai ya muku waya Ba ya san ko me zai kawai can ya baro mu ya ce bai kira mu. to shikenan Ahmed Lawal Ahmad Lawal shekara ka nawa 21 21 a ina kake a filin Faiz. filin 5
me ya faru? a saura kwana uku za a yi sallah wannan festival. Abokina Albert ya zo ya same ni ya ce mani wani ubangidan shi ya kira shi saboda ni ban san wancan ba. Ya ce mani zai samu mai aiki a gidan gonan shi za mu je Abuja. Muka je ya turo mai kuɗin mota muka tafi Abuja. Da muka je Abuja sai ya kai mu inda za mu je mu zauna. Muka zauna washe garin da safe ya zo yana ce mana shi yana da aboki ɗan yahoo wanda ya ara ma ko nawa, ni ban san ko nawa ya ce ko miliyan shida. To da ya bashi bai maido mai kuɗin shi ba. Yana so da Allah a je gurin shi ko ya bashi kuɗin shi ko a anshi kayan kuɗi gurin shi. Sai muka tafi. Da muka tafi ya kira wannan mai mota wanda aka anshe mota. Muka shiga cikin mota. Da muka shiga cikin mota sai na ga yana raba waɗannan abubuwan makaman. Ya ce shi za a anshe mota. Amma ni ba abin da aka bani daga ciki. Aka anshi motar ya tura mu kuɗin mota muka dawo gida. Tunda muka dawo bayan sallah ba mu ƙara jin shi ba. Ina ma Albert magana yana cewa ya ce zai bamu wani abu bai bamu ba. Har yanzu kuma bai kira mu ba. Sai an yi sati biyu yanzu. Albert ya kira ni ya ce in zo bakin titi za mu haɗu. Ina zuwa ma'aikata suka kama ni. Lokacin da muka tafi mu huɗu ne. Waye ne ba a kama ba? Wani ne wanda ake ce ma NDBC. Shi da ya gudu. To shi ne dai ban sani ba. To shi kenan. Mun gode.